mai son kayanka ya fi ka dabara in ji Hausawa. Ba lalle ba ne mai son abinka sai ya amfani da babur ko kuma mashin na hawa. Duk hanyar da kake tunanin mutum mai son abinka, hanyar da kake tunanin ba zai iya ba to zai nuna maka cewa zai iya. In ka duba kaman jihar Kano, ai su ma suna fama da wannan ɓarayin waya, kuma ba da mashin suke satan waya ba, a cikin napep suke shiga su sace, ko kuma a daidaita mashin mai kafa uku nan a ciki ake yawo ake yin sace-sace. In fact a Abujan nan ma yawan sace-sacen wayoyi da wani ɓarnatayya yana yawa, kuma su Abujan ma da mota ake yi. So kaga kawai dai gwamna yana da wani dai ra'ayinsa daban na hana mashin, amma ni zan bashi shawara, ko kuma shawarar da nake bashi a wannan takardan, dan Allah dan Annabi ya ɗage wannan ƙaran ya bar mutanen Gombe su samu walwala. Halal TV. Halal. Halal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatukum. Sunana barista Hamza Nuhu Dantani. Lawyer ne mai kare haƙƙin ɗan adam, kuma lawyer ne mai zaman kanshi. Barista, a kwanan nan mun ga takarda da ka aika wa gwamnatin jihar Gombe tana yawo a kafafen sada zumunta. Ko menene dalilin aika wannan saƙo? Wato abun da ya sa na tura wannan letan koke ne na gani ko na ji daga al'ummar jihar Gombe, inda suke koke akan yanayin yadda gwamna ya sanya dokar hana zirga-zirga. Wasu sun ce gwamna ne, wasu kuma sun ce commissioner of police na jihar Gombe ne ya saka wannan dokar hana hawa mashin daga karfe 7 na yamma zuwa karfe 6 na safe. Wannan abin ya shige musu kaman duhu, ko kuma ya shige musu wani tunani wadda sun kasa fahimtan dalilin da yasa aka saka wannan. Dalili da suke tunani ko aka faɗa musu shine kamar ana samun sace-sacen waya da kuma yawan aikata laifuffuka a jihar Gombe. So ni kuma nawa tunanin ina ganin kaman ba hawa mashin bane, ko kuma yawo ko zirga-zirga da mashin a wannan lokutan da ya hana shi ne zai kasance, ko kuma shi ne ya kasance yake kawo wannan sace-sacen ko kuma barna da ake yi, ko kuma yawan kawo matsalan tsaro a jihar Gombe. Wannan abin ba zai taɓa iya kawowa ba, kuma hanawa ba zai iya karewa ko kuma tsaida wannan abun ba. To yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa na ja hankalin gwamna, kuma na bashi shawara, kuma na roƙe shi akan yayi wa Allah, yayi wa Annabi, ya duba maslahar jama'ar da yake jagoranta, ya bar musu ko kuma ya ɗage wannan dokar. Wannan dokar fa duk yadda yake tunanin za ta yi aiki ba za ta To yi aiki barista, ba. amma baka ganin cewa dokar ko tana da hurumi a muhalli na shari'a kafin suka saka ta? Gaskiya ba ta da wani muhalli. In ka duba sashi na 36, sashi na 35 na kundin tsarin mulki, ai dama ma ya ba wa ɗan Najeriya ya yi zirga-zirga ko kuma ya yi tafiya duk inda yake so, ko kuma ya mallaki abin hawa. In ka duba sashi na 46 sakin layi ɗaya, ai ya ba wa duk wani ɗan Najeriya ya mallaki movable property nashi, abin da ya shafi abin hawa ko abin mallaka, an ba wa duk ɗan ƙasa ya mallaka kuma ya amfani da shi. So ban ga wani dalilin da zai sa gwamna ya ɗauki wannan matakin ba, ya hana mutane walwala, ya hana mutane zirga-zirga akan ababen hawa. Wannan abun ya sha saɓanin kundin tsarin mulki na walwalan mutane, na jin daɗin mutane, na kuma damar su yi tafiya inda da ababen abin ko kuma mallakan abubuwan da ya kamata su mallaka. Although ba wai ya hana su mallaka ba ne, amma duk inda aka kama ka wani tsaiko ko wani doka na kar ka yi amfani da abinka, kamar dai an hana ka mallakan abun ne, ni a nawa fassarar kenan. Amma fuskar doka ba inda aka ba wa gwamna dama ya toye hakkin mutum ko kuma na walwalan shi, babu wannan a fuskar doka. To barista, a matsayinka na masanin shari'a, mun ji gwamna da bakinsa yana cewa bai san lokacin da aka sanya wannan doka ba.
A wani ɓangare kuma su hukumar 'yan sanda sun ce sun tuntuɓi duk wani mai ruwa da tsaki. To zai iya yiwuwa a ce kwamishina ya yi gaban kansa ba tare da izinin shi gwamna ba? To, ka san wannan abin da dai mutane suke faɗa akan cewa an rawaito cewa gwamna bai san da cewa an saka wannan dokan ba, commissioner of police na Gombe ne. Gwamna fa matsayinsa fa ba shushena ba ne, ba direba ba ne. Gwamna is a chief law officer of the whole state. Duk wani abin da yake jiha na tsaro na kula da mutane duk na ƙarƙashin gwamna. To so ni ma abin zai ba mamaki idan har a ce ɗan sanda, kwamishina ɗan sanda wadda aka turo shi daga federal government ya zo ya yi overseeing na state security na state ko kuma ya zama head na police na wannan particular state din, sannan a ce wai shine zai sa doka na hana yawo daga karfe 7 na yamma zuwa 6 na safe ba tare da sanin gwamna ba. Gaskiya wannan abun fa ina tunanin kaman akwai dan dai wani matsala dai na fahimta dai, amma ko kuma gaskiya akwai dai wani dan abubuwa da aka rufe. Amma in dai maganar gaskiya ne, gwamna bai isa ma ya ce wai an sa wannan abun a state din shi ba. Amma gwamna ya yi wannan magana ma ai sai a ga cewa kaman commissioner of police ne ma yake heading din Gombe din. A ce gwamna duk abin da zai faru in dai da ya shafi security ko ya shafi zirga ko ya shafi komai na state din, dole ne sai shi gwamna yana da labarin wannan abun, kuma shi commissioner of police dole zai sanar wa gwamna a abubuwan da yake tafiya. Kawai dai ka san siyasa. To yanzu ma iya kallon wannan magana a matsayin kalamai na siyasa kenan? Ba wani abin da za a ce wai gwamna ya ce wai bai sani ba. Wannan labarin gaskiya labarin ƙanzon kurege ne. To a matsayinka na ƙwararre a fannin shari'a, wani mataki ne shi gwamnan ya kamata ya ɗauka? Mataki da shi gwamna ya kamata ya fara ɗauka shine wajen haɗuwa da 'yan majalisansa, that is his executive, su ba shi shawara ko kuma ya kawo musu shawaran, sannan sai su ma su zo su deliberating because it is an executive order. Ya kamata a ce ba shi kaɗai single handedly bane ya kamata ya ce zai bada wannan order. Ya kamata duk da masaniyan executives in shi, wannan abin da ya shafi commissioners in shi kenan da kuma masu ba shi shawara. Amma a ce gwamna kawai single handedly zai zo ya ɗauki irin wannan mummunar matakin, kuma abin da zai shafi walwalan mutane da jin daɗin su da kuma takaita musu zirga-zirga. Kaga in an takaita musu zirga-zirga da wannan mashin, kamar an takaita maka walwalar rayuwanka ne. So dole ne sai ya zona da 'yan majalisun shi sun zona sun yi shawara kuma sun ba da notice a ce daga lokaci kaza zuwa zuwa rana kaza za a sa wannan dokar. Ita ma kafin a sata sai an duba mechanism ko wasu hanyoyi da dama wadda za a iya amfani da su kafin a saka wannan dokar. Misali a ce bari a sa jami'an tsaro a ko'ina su rika lura da abubuwan da yake kawo matsalan tsaro. Shi ma sai an riga da an yi exhausting wannan, an ga cewa wannan bai magance ba kafin ma a zo da wannan decision. Amma jihar Gombe menene ma a ciki? Wato abin da aka saka da dokan da aka saka na hana hawa wannan babur din ko mashin din ya fi illa akan abin da aka yi din dalilinsa. Kamar yaya kenan barista? Because an yi dalilin saboda wai tsaro da sace-sacen waya. To a tunanin abin da aka yi, a tunanina abin da aka sanya takura mutanen da aka yi din ya fi takuran satan da yake faruwa. Kuma gwamna gaskiya ya kamata ya duba la'akarin mutane, ya kamata gwamna ya yi tunani, ya kamata gwamna ya san muhimmancin mutanensa. Mutanen nan dagewa suka zaɓe ka. Zaɓe ma ba irin zaɓe na wasa ba, zaɓe ne wanda aka ba wa jam'iyyar hamayya gagarumin ƙuri'a, kuma sun sa tunaninsu gwamna za ka musu abun da ya kamata. Amma sai aka ce tenwanka ya zo ko ya kusan zuwa ƙarshe, a ce ka zama kana musguna mutanen da kake wakilta. Ka tuna wata rana su za su zo wajenka, ka tuna wata rana in ka bar mulki su ne za su zo suna yabonka. Amma gwamna idan ya dage akan wannan, ya zama yana da taurin kai, bai isa a gaya masa ba kamar yadda ake zargin shi. Shi yana ganin kamar shi ya fi kowa, to ya tabbatar akwai iyakansa. Ya kamata kuma ya duba maslahan mutanen jihar Gombe. Yanzu dai barista, kai ma ka karkata da a janye wannan doka kamar yadda mafiya yawan jama'ar jihar Gombe suke ta kira da a cire ta saboda ba su ga wani alfanu ba. Ai na riga da na yi magana. In fact dokar ma bai kamata ta wuce kwana 2 ba. Idan ka sa dokar nan na kwana 2 ka fara ganin alfanunta, sai ka ce yawwa bari ka je ka samu ko
umarni daga kotu ko kuma daga 'yan majalisan ka su ƙara maka ya zama kamar na sati ɗaya ko sati biyu. Amma ka aje doka sati ɗaya sati biyu ka kalli ba wani canji da ka kalla kuma mutane suna cikin wahala, abin da ya kamata ka yi shine ka yi waiving, ka cire wannan dokar. Wato ba abin da ya kai maslaha na zama da mutanen da kake jagoranta lafiya, babu wanda ya kai shi. Saboda in ka ba su jin daɗi kai ma za ka samu jin daɗi. Amma idan ka sa su a cikin kunci to kai ma ka tabbatar lokacin kuncin ka na zuwa. Idan muka dubi ɓangaren jami'an tsaro ana kokawa da su akan cin zarafi. Wani mataki mutum zai ɗauka in hakan ta faru da shi kenan barista? Gaskiya jami'an tsaro ne ya kamata a ce na farko suna yaƙi ko faɗa da masu karɓan kuɗi a hannun mutane. Ba wata doka da ta ba wa ɗan sanda dama ya karɓi kuɗi a wajen mutumin da yake kare masa dukiyoyin shi, ransa da kuma 'yancin shi na ɗan adam. Sashi na 1, 2, 3, 4, 5 na Police Act ya ba da wannan umarni ko zan ce kaman ko dama ma 'yan sanda su kula da walwalan mutane, su kula da dukiyoyinsu, su kula da rayukansu kuma su tabbatar sun kula da 'yancinsu na ɗan adam. Idan har wanda zai kula da 'yancinka ko kuma zai kula da dukiyanka da ranka shine kuma yake zuwa ya kwace maka dukiya a hannu ya saka dole sai ka bashi kuɗi wanda shi ba hakkinsa bane ba nashi bane, wannan abin kaga babban illa ne kuma koma baya ne a tattalin arziki kuma koma baya ne a mutuncin ɗan sanda. Akwai ƙorafe da muke samu waɗanda ake cewa 'yan sanda suna karɓan kuɗin mutane, wannan haramun ne ko a musulunci kuma haramun ne a dokar ƙasa kuma bai dace ba kuma bai kamata ba. Ya kamata 'yan sanda su yi la'akari akan cewa waɗannan mutanen ku kuke ba su tsaro, kuke kula da dukiyansu da rayuwarsu, alhaki ya rataya a wuyanku, alhaki daga wajen ubangijinku da kuma alhaki da fuskar doka. Bai kamata a ce kuma suna amfani da wannan damar suna kwatan kuɗi a hannun mutane ba, ya kamata su daina. Kuma ina ba su shawara don Allah 'yan sanda ku daina karɓan kuɗaɗe a hannun mutanen da kuke tsaron su ko kuke ba su kuke kare musu dukiya. To wani shawara kake da shi ga jama'ar Gombe? Shawaran da zan ba mutanen Gombe shine su girmama gwamnansu da shugabanninsu da sarkinsu kuma su ɗauka duk abubuwan da ake yi ana yi ne don su, saboda haka kar su yarda su tada hasumiya ko rikici ko wani abu haka dangane da wannan hana hawa babur ɗin da shi gwamnan ya yi. Kuma ina ba su shawara su kasance masu bin doka, masu bin umarni kuma su kasance masu biyayya ma zan iya cewa 'yan sanda da kuma duk wanda hukuma ya hau kansa, kuma su kasance masu promoting peace, masu gwanzar da zaman lafiya da kuma yadda aka san jihar Gombe yanzu da take tashi, jiha ce wadda tattalin arzikinta na haɓakowa, gari ne kuma wadda akwai tsafta ana kula da shi, gari ne wadda suna da son baƙi, gari ne wadda yanzu haka ana tunanin nan da shekara kaɗan mai zuwa ma an ce Gombe za ta fi Kano. Saboda haka ya kamata su kasance masu biyayya ma jami'an tsaro, ma gwamna, ma duk da dokokin ma gaba ɗaya na jihar Gombe. To daga ƙarshe wani kira kake da shi? Na farko gwamna ya san cewa Gombe jaririyar jiha ce ko 'yar autar jiha ce wadda yanzu duk tauraron ta na harkan tattalin arziki samun ta gomashi yanzu ne ke fitowa, kuma jama'a kowa yanzu tururuwa suke zuwa jihar Gombe. Kuma Gombe yanzu jiha ce wadda ana ɗaya daga cikin wanda ake tunanin ma nan da shekaru kaɗan za ta zama babbar jiha a kaf arewacin Najeriya. Amma idan gwamna yake barin irin wannan abubuwan suna faruwa a state ɗin shi na hana zirga-zirgar mashin na takurawa mutanen jihar Gombe, gaskiya zan iya cewa gwamna kamar yana so ya kawo ci baya ne a Gombe. So ina so in ba shi shawara da kuma abin da na yi nazari don Allah gwamna na jihar Gombe ya kasance mai kishin jihar Gombe, ya so mutanen jihar Gombe, ya tabbatar cewa wa'annan mutanen halarci suka masa suka zaɓe shi, shi ma ya kamata ya zaɓa musu abin da ya dace musu, kuma abin da ya dace da su shine suna so su dinga zirga-zirga da mashin ɗinsu da daddare.
Barista Hamza Nuhu Ɗantani mun gode da ka kasance da mu ta cikin shirin.